kuna so ko ba kwa so Adam Ashaka dole ne zai bar duniya wallahi, ko kuna so ko ba kwa so, ta kowane hanya wallahi za mu kawar da Adam Ashaka, domin ya fito gaba gadi ya nuna mana cewa Bible ƙarya ne, Bible ba littafin Allah bane. Ya sake ya gaya wa mutane cewa muryar ruhu mai tsarki da ya sauko akan Yesu almasihu yace ba muryar Allah bane, muryar aljanu ne. Kaga ya karyata bangaskiyan mu, ya taba darajar ubangijin mu, ya taba darajar manzon mu, ya taba darajar addinin mu, darajar Allah mu. Tunda yace muryar aljanu ne ya sauko yake magana da Yesu, ba muryar Allah ba. Kuma yace Bible ƙarya ne. Kun gani ya taba darajar addinin mu, dole ko yana so ko baya so za mu kawar da shi, kamar inda kuke gani, kamar za ku iya kawar da wannan fasto. Abu na uku, za mu kawar da baban Cinedu, ko kuna so ko ba kwa so baban Cinedu zai bar duniya, saboda ya zo ya ce mana cewa a church karuwanci ake yi a church, ana rawa ne, ana karya duwawu, ana kada duwawu, ana rungume ana ihu kawai a banza da wofi, ba addu'a ba, ana ihu ne kamar mutane sun sha kwaya. Kaga wannan shi ma dole ne za mu kawar da shi, ko kuna so ko ba kwa so baban Cinedu shi ma zai tafi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. So yan uwa, kamar yadda kuka ji daga bakin wannan bawan Allah, ya ce ya kashe ni, ya kashe malam Haruna baban Cinedu. Yau da safen nan na tashi na ga wani bidiyon Pastor Emmanuel da wayansu daga cikin uwa Kristoti suna ce mishi zagin Annabi Muhammadu da kai ya tayar da hankalin musulmai ta ko ina. Kai bidiyo ka bada hakuri ka janye kalamanka. Wallahi yace ba zai bada hakuri ba. He Adamu Ashaka da baban Cinedu za su daina wa'azi da Bible, suna yaudaran Kristoti, suna mai da su musulunci. Wannan me zai nuna maka? He nuna maka yadda mutanen nan suke kwana da bakin cikin mu, suna jin haushin mu, kuma a ilmance babu wanda zai iya kare wannan littafin nashi. Shi wannan Pastor Emmanuel, kowa ya ji me faru tsakanin da shi, mun shirya tattaunawa, ya zo daga baya ya zo ya ƙi tattauna, ya zo ya ce Allah ya ce manni munafiki ne kare tattauna. Na sa a social media jama'a sun ji. Kun ga tsoro suke, duk wannan bakin ƙarya suke, ba za su iya kare littattafan su a gaban mu ba wallahi. Yanzu shi wannan a dalilan da yasa yake cewa zai kashe ni, dalili na farko ya ce saboda na ce Yesu ba Allah bane. So kun ga ina ga ya kamata ka fara kashe musulmin anguwanku, ko kuma duk musulmin da gani ka fara kashe shi, don duk duniya ba musulmin da Yesu Allah ne. Wallahi a wannan harka ta da'awa kullum malam Haruna baban Cinedu nake ji. I never think about myself. Duk wanda zai kashe ni, let me give you a licket. If you want to kill Adam Ashaka, you have to prepare very well. Sannan al'ummar musulmai, idan wani abu ya faru da baban Cinedu ko ya faru da ni Adamu Ashaka, this video will be used against you. In wani abu ya faru da ɗaya daga cikin mu, wannan bawan Allah, wannan shine bidiyo na biyu nake ga yana bidiyo yana cewa ya kashe ni. Ka yi bidiyo ka ɗauki kanka ka saka a social media saboda kawai Najeriya ba doka, ka ce he na kashe wani, kuma ka yi baccin ka baka tunanin wani abu. Su zauna ko gwamnati, idan ka kashe ɗaya daga cikin mu ko kuma wani abu ya faru da cikin ɗaya daga cikin mu, ina da yakin ko gwamnati ba su ɗauka mana fansa ba, ƴan uwa musulmai za su ɗauka mana fansa a kanka. Shi yasa nake wannan bidiyon, ƴan uwa musulmai su zama shaida. Sannan magana na biyu, a dalilin da ya ce zai kashe ni, nake so mu yi analyzing. Na farko ya ce saboda ni na ce Yesu almasihu ba Allah bane. Na sha faɗa duk Bible babu ayin da ta ce Yesu almasihu Allah ne. Duk Christian da ya san Bible ya san shi ne dalilin Yesu almasihu. Mun sha challenge din ku kawo mana aya, wannan mai magana in har ka isa kai dan halak ne a cikin uwarka, in ba dan zina bane kai, in dai har kai dan halak ne, uwarka ba karuwanci ta haife ka ba. Ina bidiyon nan duniya tana ji, ka zo mu yi muƙabala ne da kai, duniya ta ji in ka isa ka kare Yesu Allah ne. Duk babu inda Yesu almasihu ya ce shi Allah ne. Ƙarya kuke mar, ƙarya kuke mar. Mu ba muna fitowa muna bayyana ƙaryan ku, ƴan uwanku suna gane gaskiya, suna barin addinin ku, suna dawa cikin addinin musulunci. So da ilimi ba za ku iya kare kanku ba, ni za ka zo ka burka please. Ni za ka zo ka ce za ka kashe a social media da sauran kaza a social media. Ka san da kake magana kuwa?
saboda haka ai ilimi ba su iya kare littafin ba duk babu ne Allah Bible ya ce Yesu Allah ne. Sannan magana na biyu ya ce na ce Bible ƙarya ne. Shi Bible bai ƙaryata kanshi ba. Read the book of Romans chapter 3 verse 7. Da Bulus ya ce if the truth of God has increased through my life, how can I justify as a sinner? Ya yi ƙarya don mutane su da addinin Allah abunan da sauransu. Shi kanshi Bulus he confessed that he is a liar. Bulus da kanshi ya ce makaryaci ne shi. So idan Adamu Ashaka ya fito ya ce ai Bulus makaryaci ne, ƙarya nawa Bulus ya yi a Bible? Sai ya ce na ce Bible ƙarya yake. Ka je ka karanta book of Deuteronomy chapter 31 verse 24 to 25. Ka duba irin maganganun da ma annabi Musa ya faɗa in ya bar duniya yanda Yahudawa za su ɓata Bible ɗin su sa ƙarya da gaskiya a ciki. Ya ce I know you the Jewish people, I know that after my death you will utterly corrupt yourself and turn aside from the way which I have commanded you. The evil may follow you in the love that you do the evil. You provoke the Lord your God to the anger through the work of your hand. This is the prediction of Moses against the Jews. Ya ce in ya bar duniya za su ɓata littafin. Go and read the book of Jeremiah chapter 8 verse 8. One day, how can you say we are wise? The law of God is with us, but the lies, pen of the secret has made it into a lie. Has made it into a lie. And ɓata littafin an rusa ƙarya a ciki. Prophet Jeremiah ya ce an sa ƙarya a ciki. Tsakanin Prophet Jeremiah da Yesu almasihu shekara 820. To tun lokacin shi yace littafin ƙarya ne an sa ƙarya a ciki. Sannan Qur'ani yace fa ulul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim summa yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bi samanan qalila. Qur'ani wa yace ƙarya ne babu an rubuta ƙarya a ciki. Ya da Ashaka in yazo yace ƙarya ne akwai ƙarya a ciki he ka kashe shi. Duk wannan abu ne ba littafin ko amma saboda ƴaƴan jahilai dan jahila ne kai ba ka karanta littafin ko san komai ba. Ni na fara karanta Bible. Mu zo maganar Ruhu mai tsarki. Ruhu mai tsarki in the book of Matthew chapter 3 verse 16 to 17 Bible ya ce when Jesus was baptized, heaven were open, a Holy Spirit was descended unto Jesus Christ like a dove, it lighted upon him. 17, and a voice come from heaven and said, this is my beloved son whom I have well pleased. This is my beloved son. A voice come from heaven. Abinda kullum muke na yin ɗan wa Kiristoci wannan ya Kiristoci suka ce muryan Allah ne muka ce a ba muryan Allah bane ai a ayan ba a ce muryan Allah bane cewa kai a voice come from heaven. Yanda zama a Bible din ayan kakab don samu ku ayan a screen ku gani fa a voice come from heaven ba a ce muryan Allah ba. So idan ka ce muryan Allah ne kai kari a Bible Allah kuma ya tsine maka albarka saboda in the book of Revelation chapter 22 verse 18, in the book of Deuteronomy chapter 2 verse 4, in the book of Deuteronomy chapter 12 verse 32 and Proverbs chapter 30 verse the Bible says whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book God Almighty will remove his name from the book of eternal life. Idan ka faɗi kai ƙari a Bible yanzu tunda Bible bai ce muryan Allah bane duk Kristan da ya ce muryan Allah ne yayi ƙari kuma Allah ya tsine mishi albarka. Babu inda aka ce muryan Allah aka ce a voice from heaven. Sai muka ce wannan ba muryan Allah bane. Me yasa nace ba muryan Allah bane? Go and read the book of John chapter 5 verse 37. Yesu almasihu yace my father who testify on me whom you can neither hear his voice nor see him. Yesu yace babu wanda ya taba jin muryan Allah. To yanzu idan Kiristoci kun ce muryan Allah ne, yanzu tambayin da zamu muku da ku da Yesu waye makareci. Na rantse da Allah dole akwai makareci. John chapter 5 verse 37. Go and read. The voice of God has not been heard at any time. Yesu almasihu ce babu wanda ya taba jin muryan Allah. Sannan shi wancan ayan da kuke cewa muryan Allah ne ba a ce muryan Allah bane. Cewa aka a voice from heaven that it was somewhere through skies. Allah shi kare ne a sama. Ga na aljannu suna ta shawagi akwai mala'iku akwai wayewa ayan bata ce muryan Allah bane. Sannan Yesu almasihu ya ce ba a ji muryan Allah in ku kun ce muryan Allah ne da ku da Yesu waye makareci dole ko Yesu yayi ƙarya kun yi gaskiya ko kuma ku duk Kiristocin duniya ku makaryata ne. Yesu almasihu shine mai gaskiya kuma ni Adam Ashaka na ce ƙarya kuke yi na rantse da Allah duk Kiristan da yadda muryan Allah nan ƙarya yake Yesu almasihu ne mai gaskiya ku ne makaryata. Sannan yana can tunda ba muryan Allah bane muryan waye ne. The same Bible fa ya gaya mana
in the book of Luke chapter 4 verse 41 to 43. Go and read. This is your own book. Luke chapter 4 verse 41 to 43. When Jesus Christ come to the Galilee, lokacin da Yesu almasihu ya zo a cikin Gali, an kawo masa mutane da yawa waɗanda aljanu ya kama su, kamar yadda muka sani Yesu almasihu yana warkar da kutare da makafi da mutanen da ba su da lafiya. Aka kawo masa many people that are possessed with demons, duk aka kawo masa su da yawa. Da ya fara cire aljanu, kuma aka cire aljanu ya fita daga cikin mutum zai sama, that is two skies, yana ta cire aljanu, yana ta fita, yana ta yin sama. Sai aljanu suka fara shawagi a sararin sama, suna ihu, suna you are declared the son of the living God. Bible ne je ka rebuke them, I did not allow them to speak. Yadda ka musu tsawa, dan me suke ce mishi dan Allah. Sai Bible ne before they come realize that he was a Christ, not son of God. Suka yi imani kuma suka yi da shi ne almasihu. So wa'annan aljanun da suka fita sama sune suke ta shawagi, suke kiran wannan dan Allah Yesu har Yesu mai. It's in your book Luke chapter 4 verse 41 to 43. Go and read. Duk wa'annan abubuwa ne fa wanda suke littafin kuma saboda dan jahila ne kai. Kristoti kaf na rantse da Allah, duk kristocin Najeriya sun san babu wanda zai iya kare Bible da ilimi. To yanzu tunda ba za a iya karewa da ilimi ba, kuma ƴan uwanku kiristoci suna gane gaskiya, suna dawa cikin addinin musulunci, da ilimi ba zai karu ba. To yanzu ya za a yi? Bari mu kashe Adamu Ashaka. Na rantse da Allah, kiristoci da yawa ni na sani suna da planning kashe. Ai kwanaki na kunna voice wanda har a WhatsApp pastor min voice, mun san ƙauyukan da kai shiga, na rantse da Allah ya mun kashe ka. Ina ga gurbin har a social media na abunan da sauransu, wani su turo maka text, wallahi tallahi mun kai, din na sani. To me wanda yake nuna ku ba za ku iya kare addinin ku da hujja ba. To yanzu bari a kashe Adamu Ashaka. So wannan naka a fito fili, ɗan uwa musulmai, idan wani abu ya faru da Malam Haruna Baban Cinedu, this man will be held responsible. Kamar yadda na faɗa zan sake maimaitawa, duk wanda zai kashe Adamu Ashaka, you have to prepare very well. Na rantsa da Allah, duk wanda zai kashe ka shirya da kyau. Ayawa sun ce makashin maza kan karshe. Kuma abin da kuka kaza ganewa shine ni wannan hanyar ko ka kashe ni ko gargaje ne akan ta zan mutu, billahi la ilaha illa, dan babu wata ni'ima ta rayuwar duniya wacce za ta zamu bar wannan hanya. Wannan da'awa da ka gani da shiga jeji da shiga duwatsun da muke yi, billahi la ilaha illa huwa, babu wata ni'ima ta rayuwar duniya wanda za ta samu daina yin ta. Babu wani abu da ka zai wannan, saboda haka abu ne wanda zamu har mu mutu ma akai, mu addu'a ma muke mu mutu akai. Wannan